A cikin bidiyon mu yau kuma mun sake kawo muku shiri mai suna mugunta da kirki. Wasu na sun kalli mugunta da kirki satin da ya gabata. To wannan mugunta da kirki ba kofi sinima ba ne, yana da kiliya sosai kuma normal ne insha Allah za ku iya kallon sa ba tare da bata lokaci ba. Kuma muna tallata muku gurin namu na WhatsApp wanda muke daura fina-finan Indiya Hausa kowane lokaci. Duk lokacin da aka yi sabon hasara insha Allah za ka iya samun fina-finai ka kalla idan kana cikin wannan group namu na WhatsApp. Idan kuma kana buƙatar shiga wannan group namu na WhatsApp wanda ake biyan kuɗi, sai ka ɗauki wannan lambar wayar da muka ajiye muku, sai ka tantabe mu ta WhatsApp mai maka bayani yadda za ka shiga wannan group ka samu fina-finai ka kalla insha Allah. Kamar yadda kuke gani ba a daura fina-finai akan YouTube. Idan kuma ka shigo wannan tsarin namu na biyan kuɗi insha Allah kowane lokaci za ka iya samun kallon fina-finai. Yanzu banda za a sai mu shigo cikin YouTube mu nuna maka yadda za ka yi wannan shiri mai suna mugunta da kirki, shi kuma ba tare da ka biya kuɗi ba insha Allah. Yauwa kamar idan ka shigo YouTube ɗinka, abin da za ka yi anan sai ka danna mana subscribe ko ya sabo ne. Anan sai ka danna mana like, shine zai baka ƙwarin gwiwa da za mu saka muku sabon bidiyo insha Allah. Yau abin da dole sai ka yi za ka iya samun kallon wannan shiri mai suna mugunta da kirki shine sai ka kula sosai, sai ka zo ka dangwala wannan gurin. Idan ka dangwala za ka gani wasu bulun rubutu za su bayyana anan kamar haka. Yauwa wannan shine link ɗin fim. Kana dangwala wannan insha Allah zai kai ka yanda za ka je ka kalli wannan shiri ba tare da bata lokaci ba. Idan kuma kana buƙatar shiga wannan tsarin namu na biyan kuɗi, mun ajiye muku lambar wayar mu kamar haka ta WhatsApp insha Allah. Kowane lokaci idan ka tuntuɓe mu za mu baka amsa inda za mu saka cikin wannan tsarin na biyan kuɗi.